hanyar nan, kin sace zuciyar nan, aikin ji bayanin nan. Ke ce na gani na gani, ke ce na gani ran nan. Kai ne na gani ran nan, ka biyo ta hanyar nan, ka sace zuciyar nan, ai ka ji bayanin nan. Kai ne na gani na gani, kai ne na gani ran nan. Ke ce na gani ran nan, kin biyo ta hanyar nan, kin sace zuciyar nan, aikin ji bayanin nan. Ke ce na gani na gani, ke ce na gani ran nan. So gare ki yanzu na shirya, dan na san kina da tarbiyya, kina da kyau kina da alkunya. Ki zo mu je mu leka duniya, za mu je kasa ta Turkiya, ko mu je kasa ta Saudiya. Ke ce na gani na gani, ke ce na gani ran nan. Kai ne na gani ran nan, ka biyo ta hanyar nan. Kin sace zuciyar nan,